gwamnoni a taimaka a duba kan rayuwar talaka na gida wani ma ba abin da zai ci taimaka a duba kan rayuwar talaka abin akwai takeici wani ba abin da zai ci muna fita mu nema sun ce mu karya doka ta ba su damar su kashe mutun da ranmu muna fita mu nema sun ce mu karya doka ta ba su damar su kashe mutun da ranmu mai kudi yana ci ma'aikaci yana ci shi kau talaka oho muna gudun corona yunwa tana kashe mu suna gani suna ji yunwa tana kashe mu muna cikin masifa kunci zaman takaici muna cikin masifa kunci zaman takaici